zo a matsayina na shugaba ba akan wakilin gwamnati ba. Abin da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar abu ne wanda ya damu dukkanin waɗanda suke mazauna ƙasashen. Ba mu ci samun matsala tsakaninmu da Nijar ba, kuma ba ma fatan Allah ya kawo matsala. Bai kamata shugabanni na addini da na al'ada da kuma shugabannin al'umma waɗanda suke da hanya zauna sa ido akan irin wannan ba. Saboda haka mun zo da fatan zuwanmu zai bude hanya ta samun ci gaba da tattaunawa tsakanin hukumar Nijar da Najeriya. Mun yi magana da shugaban kasa, mun saurari jawabi mai kyau daga wajensa, kuma yanzu za mu je Najeriya insha Allah, za mu samu shugaban kasar Najeriya, za mu isar da wannan sako. Ina zaton wannan shine sako na farko tsakanin shugaban kasa da shugaban kasa. Ba sako bane da za mu zauna mai magana gidan rediyo kafin mu isar da sako, sai dai muna kira ga al'umma duk inda suke ai mana addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Muryar tsohon sarkin jihar Kano Sunusi Lamido Sunusi kenan, wanda ya samu ganawa da sabon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Ceni, inda suka tattauna kan hanyoyin da za a bi wajen bullo da hanyar diplomasiya wanda za a warware wannan rikici da ya faru a jamhuriyar Nijar cikin kwanciyar hankali, a cikin rakiyar da ya samu daga sarkin da magaran Abubakar, wanda ya raka tsohon sarkin Kano zuwa fadar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Ceni, wanda suka samu zuwa a jiya. Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi na da matuƙar mutunci a idon da yawa daga cikin manyan Afirka, ciki kuwa har da Ceni, wanda ya ƙi yadda ya gana da sarkin musulmi da kuma tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Najeriya, wanda suka yi nufin ganinsa a wancan lokacin, inda shi Ceni ya ce bai da ikon ya gana da su. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya kuma haɗa kawunan mu a duk inda muke. Amin summa amin.